san ka mugun hali waiwaya ji ka roƙo Allah. Abin tausayi mu dubi maraya zaka gan shi taskar illa. Ba uwa ba uba hakan kuma rayuwarsa dai ta shilla. Mu waiwaya ga mahaifata mu duba yanda sun kayo rainan mu. Na yau daban gobe haka za su yi haƙuri da duka halayen mu. Ka taso kana tatata burin mahaifiya ta samu. Kana kara girma kai wayo gare ta haka dan ba ciwo. Addu'ar ta gunga kullum shine karka girma dai ka zama barawo. Babu sanin wai akwai mutuwa ka za shi zo shi raba mu da umma koma dai abba. Amma idan ka girma ka gama wayo komai za ka yi bisa izza. Sannan idan ka ce ka je mata aika haka zai yi sa yankan biza. Ka manta da cewa ta dau cikin ta ma a ciki ka zauna. Wata tara daidai ta dauka ta yi fokanin ko ka zauna. Duniya ko budurwar wawa mai hankali yake ganewa. Kukan kurciya aiko jawabi mai nutsuwa yake hangowa. Masoya na fili da boye gare ku dole in ta yabawa. Da masu son jin waƙoƙina tukwicin kuna nan zuwa. Ni waka ne nake daga koyo wasu ko suna zagina. To wasu ko idan na yi wakar sai kaga suna ta yabawa. Waka ko aiwaiwa ce garaba ne akan yi hukunta. Wasu yan uwa ba su gana kan ba jahili suke ɗaukata. Jahili ko baya waka da ilimi ake furtata. Musa kafiya musa mata ɗango da cafiya muke ɗaure ta. Da hankali ka duba batun waka sako muke juya ta. Wasu ma ko su ce mana maula ne haka ɗin ko bai damuna. Tunda dai ai cikinta nake ci har sharufin asirai guna. Cikinta ne na harado yan canji na yau auren sunana. Ina kira ga maza har mata ku ne abin fari na. Yan uwa na maza mu cire wasa sana'a mukan kamata. Mata ku zama na gidan aure rayuwar ku ta inganta. Ku yi haƙuri da zama gidan miji wata rana a sabanta. Wanda take yin haƙuri ku sani wallahi ta dawo a zaginta. Mu bi duniya to a sannu wata rana ba mu ne ba. Mu sani in ba tsufa akwai mutuwa mu rike akan yan baba.